wannan abin yana ciwo da yawan mutane tuwo a ƙwarya. Rashin sanin hanyar kawar da shi kuma shine babban matsalar da mutane suke fuskanta, wato ad pop-up, wato tallace-tallace da yake bayyana a kan sikirim ɗin mutum da zarar ya kunna data zai yi amfani da ita. Wannan bidiyon zan yi shi ne akan yadda za ka cire wannan abu ko kuma a daina saka maka wannan tallace-tallacen a kan sikirim ɗin wayarka. Da farko za ka shiga settings ɗin wayarka, ka taɓa search bar. A nan wajen za ka taɓa search bar, yauwa, sai kai searching private DNS za ka rubuta. Gashi nan kamar yadda na rubuta haka. Private DNS. Za ga ya fito, ko ka taɓa alamar searching sai ka taɓa shi. Gashi nan ya fito sai ka shiga. Ka taɓa shi, idan ka taɓa shi zai kai ka kai tsaye cikin abin da nake so in nuna ma. Taɓa shi ka gani. Yauwa, gashi nan select private DNS. Za ga off, akwai automatic, akwai private. Sai ka rubuta wannan kalmar dns.adguard.com. Insha Allah idan ka rubuta wannan sai ka taɓa alamar saving, ka gama da matsalar wannan tallace-tallace.